Ah, wata aika. Khadija! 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 Haba malam, lafiya kuwa ka biyo ni kake min tsawa? Ya sumul yan mata, kawai dama na biyo ki ne domin in gaya miki. Khadija, jiya akan sanki. Sai da na tafi na je na samu rijiya gaba 10 na tsinduma sannan na fito. Kin banza, malam da yau ka kara gani na hanya ka ce kana so na. Jiya ma sai da na tozali da barkono kuma duk akan sanki. Dube ka wani gaja da kai ka ce kana so na. Malama Khadija, wuni fa ina yin wannan kwalle saboda ke fa amma ya za a yi ma haka. Khadija, wallahi ba zan yarda ba. Wallahi ba zan yarda ba. To, haka aka yi? Bara karka damu. Akwai wani magani da zan baka. Rike wannan. Hannu biyu zaka haɗa. To, Da ka je kofar gidansu, tana fitowa sai ka fesa mata a jikinta. ina da kyautar da tambayi nan ne gidan kar kowa ya gani. Yawwa malam ya ce ina zuwa in samu wannan abu sai ya sa mata rufe ido na. To amma baka kula. Domin duk wanda ka fesa wa maganin a kansa zai tasiri ko mace ko namiji. I love you, masoyina. I love you, masoyina.